ji wai muna tare. Masu ba mu su ne namu kuɗi sun fi yan uwa a gurin mu, masadan mu fada mu ashe inkiya ce wannan fa. Akalla telan gayu ta ko ina kana kada gayu, baka shiri da 'ya'yan mayu domin kana da safin yawo. Kai wai gane ni domin ba an saka na hauni, a fuska dai ana ƙaunanka, a zuciya kamar a kashe ka, da ka iso a masan banka, da ka wuce a yau zaginka, abin yana ban haushi. Wai kyale su halin mutum ko shi ne jarinsa, wala shi karka ji komai. Wai abun mamaki so ya sani na kasa aiki, kullum ina a kwanta daki gefen gado kamar wani sarki, ba ni san wutar lantarki domin ido yana hayyaki. Wai kallo haƙuri jarrabawa ce wannan, wata rana sai labari. Yanzu ma labarin ne amma ya zama riba, domin na gane mai sona da wanda ke mun zamba. Kasan sai hanyoyin wali da kowa za ya fita, yanzu ba hanyoyin wani na gane mai yi mun takarifta. Ashe wane ne wannan faɗan shi na mai wankin barko, dan ya san wuta ya tako. A 'yan uwa kun ji batuna, dakata karku yau haka kun ji, ba batu na bugar zana. Dan adam ba a in masa kunji, kun sani ko watan wata rana inuwa za ka ɗauko shi ka kawo shi, shi ko ya saka a rana. Dan adam ka bar shi da halinsa, kun gane batuna, domin an yi mini ne dai san ban ji da daɗi ba. Ji wai wai kun ji ku gane batuna, kar da ku ce wa mutum komai dan adam kyale shi da halinsa, bar shi da halinsa, ba batu na ɗaukar fansa. Haka ne batun auta wai mun barsa da halinsa, babu ɗaukar fansa. Haka ne zancen ku ana tuno da 'ya'yan ku, su so a baya in shiga uku sai rabbana ya sassa tasku. Gani ga wani ni na shaida, ya ishuwa na tsoron Allah. Yan uwa ku gane batuna, za mu koma ga Allah a nufina. Ji wai anan zan koma, ƙarshe ina kiran al'umma, yayi ka irin na salama, kar zuciya ta samu